wannan sananniyar kungiya mai tarin albarka jama'atu izalatul bid'a wa ikamatus sunna assasawar marigayi al-sheikh Isma'il Idris bin Zakariya tare da goyon baya da haɗin kan malamin sa na tauhidi da sunna al-sheikh Abubakar Mahmud Gumi wayannan iyaye masu albarka da suka yi gagarumin aikin da muka zama yanda muka zama kuma suka koma ga Allah muna musu addu'a Allah ya ji kansu Allah ya gafarta musu Allah ya musu rahama shugaban majalisar malamai na ƙasa dake jagorantar mu Allah mai girma da daukaka ya ƙara mai hangen nesa da basira sai na ƙasa mutumi na dan uwa abokin aiki Sheikh Muhammadu Sani Hayya Jingir ya ce ɗaya wan wani ne ni wan shi ne a office shi kuma wana ne a ilimi da shekaru wannan shaidar mallam ya bada ita saboda haka wayannan iyaye masu albarka duka muna musu addu'a da shugaban gudanarwa na ƙasa Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhi da ainihin kwamandan 'yan agaji na ƙasa Alhaji Musa Isa Wazir Muhammad Gombe duk muna musu addu'a Allah ya musu albarka ƴan uwa ga mu a nan cikin garin Gura kuma ga shi wayannan zakakuran malamai sun yi wa'azi Alƙali Abubakar Salihu Zaliya da ainihin Sheikh Musa Salihu Al-Burhan shi ma ya yi zazzaga wa'azi kuma mai masaukin baƙi Sheikh Salihu Suleiman Ningi ya yi mana wani ɗan tsokaci ɗan taƙaitacce amma mai kunshe da tarin albarka dama shi haka wa'azin shi yake ko a wa'azin ƙasa idan yawo ya ɗauki wata kalma ɗaya a hadisi ko a aya alƙur'ani yana yin darasin ba ma sai an dakatar da shi ba sai ka ji ya sauka kuma a tashi da wannan faɗakarwar a amfana da ita muna masa addu'a Allah ya ƙara wa malam lafiya ɗawainiya da hidima da ya yi ma Allah tun zamanin ƙuruciya har aka kawo yau muna roƙon Allah ya sa mai a mizanin ayyukansa na alkhairi kuma Allah ya raya gidansa Allah ya ji kan iyayen shi da suka gabata Allah muke roƙo ya ɗora mu a kan daidai ƴan uwa al'ummar musulmi wa'azin yau mu za mu yi wa kanmu wa'azi da kanmu yi ma masu wa'azi wa'azi yi ma matasa wa'azi yi ma shugabannin ƙasar nan wa'azi amma kafin in fara ina so in yi amfani da wannan damar roƙi mai girma gwamnan jihar Bauchi cikin ayyukan da yake yi na alkhairi na gyara tituna a cikin birnin Bauchi da kewaye don na roƙo wannan aiki na gyare-gyaren hanyoyi mai girma gwamnan jihar Bauchi Allah ya maka albarka ka sa tabaran hangen nesa ka hararo garin Gura ka zo a gyara masu hanyoyin garin nan domin mutanen kirki ne suna son Allah suna son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma suna son ka saboda kokarinka a aiki to ranka ya daɗe Hausawa sun ce garin masoyi bayi da nisa ka taso ka zo ko wakilanka su zo nan cikin garin Gura
su duba hanyoyin nan a gyara ma wa'annan bayin Allah domin zurga-zurga da sauran fitar da kayayyakinsu na noma da sauran abubuwan hidimominsu na yau da kullum ya ci gaba da yaduwa. Ina roƙon wa'inda suke ganin mu ba ma ganinsu su isar da wannan magana zuwa ga mai girma gwamna. Kasan muna nan yanzu tare da su a nan. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Dan Allah ku kai wannan saƙon kunnan mai girma gwamnan jihar Bauchi. Na biyu, ina roƙo ga mai martaba sarkin Bauchi ya hararo hakimin garin Bura sarkin Ningi afuwan sarkin Ningi ya hararo garin nan na Bura ya dubi mai girma hakimin Bura ya ƙara mai matsayi saboda ku dubi nasihohin da ya yi duk da ba ayoyin ya kamo ba. Amma mu da muke zaune a baya lokacin da yake nasiha mun san ayoyin Alƙur'ani yake faɗi akan nasihohi da ya mana a nan da bayanan da ya muna masa. Fatan Allah ya saka masa da alƙai. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, kamar yadda shugabana ya yabe ka Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, ni ma ina ƙara yaba maka bisa aikin alkhairin da kake yi a wannan jiha mai albarka. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Wani darasi nake so in koya mana, sunan darasin mal ilmu illa al'amalu bihi. Ba wani abu ake ce ma ilimi ba face aiki da abinda aka karanta shine ilimi. Shine ma'anar mal ilmu illa al'amalu bihi. Ba wani abu bane ilimi, aiki da abinda aka karanta shine ilimi. Bayan muqaddama sai na ce amma ba'd. Ayyuhal ikhwati al-afadil, ya ku yan uwa al'ummar musulmi, inni katabtu hadhihi ar-risala al-wajiza, na rubuta wannan wasiƙa ce takaitacciya, ila ikhwani ad-du'at, zuwa ga yan uwa na masu wa'azi allazina istafahumullahu tabaraka wa ta'ala bil ilmi, wa'inda Allah mai girma da ɗaukaka ya fifita ko ya zaɓa da ilimi. Hatta innahum kanu yaqumuna bainal jamaahir, har ma gashi sun samu wata dama suna miƙewa gaban jama'a. Yalqunal huduba, suna karanta wa'azuzzuka suna yin huduba. Wal irshadat linnas, da kuma faɗakar da mutane. Walakinna ba'dahum la yamtasiluna bima yaqulun, amma wasu daga cikinsu su masu wa'azin ba sa aikata abinda suke aifadi. Wala yudabbiquna ma yu'adhu, ba su dabbaka abinda suke wa'azin da shi ko ake wa'azi da shi. Wa hadha aibun wa khatarun azim, wannan aibi ne kuma hadari ne wanda yake mai girma. Domin mai wa'azi idan ya zama aikin shi daban da wa'azin shi, to kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi a wata aya, yayi kama da mahaukaci. Kun ga adaran ma ni ban ce mai ga ayar ba, amma bari ku ji daga bakin shi. Yanzu ku riƙa umurtan mutane da aikin alkhairi, watan sauna anfusakum,
kuma ku kulita mantawa da kawunan ku wa antum tatluna alkitab alhali ku kuke karanta ma mutane littafin Allah afala ta'qilun ba kwaye hankali ba ashe mahaukata ne ad'awatu ila llahi kaga kira zuwa ga addinin Allah wazifatul anbiya wal mursalin aikin annabawa ne da manzanni milladun nuh tun daga zamanin annabi nuhu alayhi salam ila khatamil anbiya wal mursalin har zuwa ga annabi rahama muhammad sallallahu alayhi wa sallam cika makon annabawa fa hiya a'zamun ni'ma shi wa'azi ita ce mafi girman ni'ima daga cikin ni'imomi kana iya ganin mai kudi wata rana a ce kudin sun kare ba su kana iya ganin mai mulki gwamna ko shugaban kasa ko chairman na local government ko minister wata rana a ce ba shi bane amma ka taba ganin malamin da ya zo wucewa aka ce Allahu akbar ka Allah sarki kaga alaran ma da in ya dauko tulawa tun daga suratul baqara har zuwa nasi amma yanzu ina ba abinda zai iya karantawa kun taba ganin haka a ce ilimin ya kare saboda haka ilimi shine mafi girman ni'ima haka wa'azi wa asharaful manazil kuma shine mafi daukakar matsayoyi wa asamal muqamat kuma shine babban mukami li'anna al-anbiya wal mursalin yumin annabawa da manzanni gayatuhum yati ilahu kalimatin lahi fil ardi matukarsu shine daukaka kalmar Allah mai girma da daukaka akan kasa kamar yanda Allah mai girma da daukaka yace a samu wasu mutane daga cikin ku wan takum minkum daga cikin kusumi ɗin su rika kira zuwa ga addinin Allah su yi umarni da aikin alkhairi su hana abin ƙi kuma waɗannan su ne masu samun babban rabo ba daɗewa an fassara wannan ayar adda'awatu wat ta'lim wal irshadat wannan aiki a yi da'awa a karantar a shiryar wa hiya mirasul anbiya wal mursalin shine gadan annabawa da manzanni wal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman annabawa fa ba zinare ko azurfa suka gadar ba walakin warasul ilma wal amal bihi sun gadar da ilimi ne da yin aiki da ilimi adda'awatu ila llahi huwa sabil muhammad sallallahu alayhi wa sallam ita ce hanyar annabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam qul hadhihi sabili qul hadhihi sabili ad'u ila allah ad'u ila allah ad'u ila allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhana allah na'am wa ma ana min al mushrikin allah yace qul hadhihi sabili yace wannan ita ce hanya ta ad'u ila Allah ina kiran mutane zuwa ga bin Allah ala basirati akan basira da natsuwa wa subhanallahi ko sarki ya tabbata ga Allah wa ma ana min al-mushriki na'am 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 masha Allah qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basirati ana ومن اتبعني نيد وان ديبيني وسبحان الله زكيا تبت غ الله وما انا من المشركين ولكنهم سوء النباوة والرسل علما والعمل به سن غادر ده علمي ني ده ايكي ده شي الدعوه الى الله هي سبيل محمد صلى الله عليه وسلم سبوت خلق الله وخيرهم واحبهم الى الله zababban Allah mai girma da daukaka kuma mafi soyuwa zuwa ga Allah wa kalimatuhu sallallahu alaihi wa sallam ba'da alquran kalmar annabi muhammad bayan kalmar alqurani hiya ahsanu kalima
tuqalu fil ardi ita ce mafi kyawun kalma da ake faɗi akan kaza kama danna kitabullahi ala zalika waman ahsanu qawlan waman ahsanu qawlan mimman da'a ila allahi wa 'amila salihan wa qala innani min al muslimin Allah yace waman ahsanu qawlan wanene yafi kyawun magana kamar wanda ya kira zuwa ga Allah bayan yayi kira zuwa ga Allah wa qala innani wa amila salihan kuma bayan yayi kira zuwa ga Allah ya aikata aiki na kware wa qala innani minal muslimin yace ni ne farkon koko ina daga cikin wanda suka miƙa wuya zuwa ga bin umurnin Allah na'am na'am ad'awatu ila llahi hiya sababu khairiyyati hadhihi al-umma kira zuwa ga Allah shine sababin alkhairin wannan al'umma bi dalili qawlihi tabaraka wa ta'ala kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah wa lawaman ahlul kitab lakana khayran lahum minhum al-mu'minuna wa aktharuhum girma da daukaka yace kuntum khayra umma kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas kune mafi alkhairin al'umma wacce aka fitar dan amfanin mutane ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah kuna umurni da aikin alkhairi kuna hana abiki kuna imani da Allah suma ahlul kitabi walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum suma ahlul kitabi da ma a ce sun yi imani da hakan yafi zama musu alkhairi minhumul mu'minuna wa aktharuhum fasiquna daga cikin su akwai mu'mine mafi yawancin su fasikai ne ayyuhal ikhwa fillah darsuna al-yawm muhimmun jiddan wa huwa mal ilmu illa al-amalu bihi ba wani abu ake kira ilimi ba face aiki da shi wa hadha darf mutajul lana nahnu gaskiya muna bukatar darasin nan wani gairi na min addu'a ba ma mu ba wasu masu wa'azin ma suna bukatar shi la siya ma fi yawmina hadha musamman ma a wannan lokacin namu asbaha ulama malamai sun waye gari wa ba'du min addu'a da wasu masu wa'azi لا يتقربون بدعوتهم الى الله باسا نيمن كسانتي زوا غا الله دا وعدن ولكن جعلوها كسلم سيدي سن سا وعدن كمصاني ني الى بلوغ المرتبه الاولى الى الرؤساء سيدي كوي سن سا ابين ني يزمن مس وني دليلن تاننتوا زوا غا اينفين شوا غبني والملوك دا ماسو ملكي والى حب الشهرة adai daukaka awul man ko a samu dukiya kamar dai yanda Allah ya gaya mana a zamanin sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam minkum man yuridu dunya minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah na'am a zamanin sahabbai Allah ya ce musu minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah to haka ma a yau a cikin masu wa'azi akwai masu wa'azin dan neman yardar Allah kuma akwai masu wa'azin dan neman duniya Allah ya tsare li anna da'awa as-sahiha domin da'awa ta kwarai hiya allati usisat ala al-imani wa taqwa wa al-ikhlas abinda ake kira da'awa ta kwarai wanda yake ta gaske hiya allati usisat ala al-iman ita ce wanda aka gina ta akan imani da taqwa da ikhlasi wal intisar bi amri Allah da kuma sadar da umurnin Allah al-muqtarina ma al-amal bil ilm wanda ta gwamu da yin aiki da ilimin da aka karanta wa amma idza lam takun ad-da'wa muqtarina bil ilmi bil amal amma inda awa ta zama ba ta hada da yin aiki da ilimi
بل أسست على حب المال والجاه أن جناتني أكن سن دوكيا دأوككا ووجود التقرب إلى الملوك كما أسامك سنشي دأين في منيا وهذه الدعوة لم تكن دعوة الصحيحة دولنا الدعوة بعد أوابتي تقري معنا بعد أوابتي وشتتي إنجلتتيا دعوة ودعك جناتا أكن نيمان دونيا كأي كل لو أن الدعاة والخطباء إنما ديدا أشي ما سوى أزي da masu huduba za su mai da al'amarin su zuwa ga Allah mai girma da daukaka wattaka zu bi usulubil amsali su dauki ainihin usulubi na gwada misali allazi law iltazamu bihi da sun lizinci irin wannan fi sulukihimul ilmi wal amali su bi ainihin suluk na ainihin ilmi da aiki da ilimin la najahu wallahi da sun samu nasara kwarai da gaske في أداء الأمانة التي جعلها الله تعالى على أعدائهم دا سنسى مدامر إيد أمانة دا الله يقول مصر دمين النبي محمد صلى الله عليه وسلم تيوائي كلكم راء وكلكم مسؤول عن رئيته فالإمام راء وهو مسؤول عن رئيته والرجل راء في أهل بيته وهو مسؤول عن رئيته والمرأة راعية في بيت زوجها وهي مسؤولة عن رئيتها والخادم راع في مال سيده وهو مسؤول عن رئيته وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رئيته دوكم كما سكيوني كما كوني ميكيو الله مجرما دوكاكا زي با زي تنبيشي أي كندي دولامي نأمانا كما يند الله مجرما دوكاكا يشي ميما الله داعا ميمان منظر الله داعا كرمها إنشي أمانو نمو يا أيها الذين لا تخون الله تقوها إن شاء الله تقوها إن شاء منظر الله صلى الله عليه وسلم وتخونوا أماناتكم كذوقها إن شاء أمانون عند الله يباكوا أنتم تعلمون الهالي كن سنشن أمانا بادي دي بني إلم عند الله بجرمات أوكاك يباك أماناني كما إدان القيامة تاقيو الله ذي سيدك أقبنشي ليس بينه وبين الله ترجمان باب تافين تتكانين مالا دا الله سي الله ياتن بيش نيمك نئمة إلمي ميكيد إلمينك سي الله يم قوة دا جسكم ونن تنبير إدن القيامة تاسي أكم ونن الله ينونا من تشوى أياني كأمانوني كسمي دا كسا دا دواسو إنا عرضنا الأمانة على السماء ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما الله نجير ما دعوكك إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض الله نجير ما دعوكك آيامي أو أمانة yan mika musammai amana yace masu ga amana ta ta kalmar la ilaha illa allah muhammadur rasulullah
sammai bakwai suka yi tawali'u suka kaskantar da kai zuwa ga Allah suka ce ba za su iya dauka ba. Allah ya miƙa amanan nan da ƙasa ita ma ta yi tawali'u, aka miƙa ga duwatsu su ma suka yi tawali'u, shine ma'anar wa ashbaqana minha wa hamalaha al-insanu. Amma mutum ya ce ya ji ya gani shi zai iya ɗaukar amanan nan. Me yasa? Innahu kana zaluman jahula, domin shi mutum da kake gani mai yawan zalunta kan shi ne, kuma mai yawan jahilta yanda al'amura suke ne. Kuma Allah ya yi wannan ne liyu'adhdhiba Allahu al-munafiqina wal-munafiqati, domin Allah ya azabtar da munafiqai maza, kuma ya azabtar da munafiqai mata, kuma Allah ya anshi tubar muminai maza da muminai mata. A ƙarshe Allah ya ce wa kana Allahu ghafuran rahima, Allah mai yawan gafarta zunubi ne kuma mai jinƙai. Al-Qur'ani mai girma, Allah ya ce walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi, walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khayran lahum wa ashadd tathbita. Ina ma dai da a ce mutane wa'azin nan da ake zazzagawa yau da kullum, da su ma da man masu wa'azin, da su masu sauraron wa'azin, ina ma dai da suna yin aiki da abin da aka karantar, lakana khairan lahum, wallahi da hakan ya fi zama musu alkhairi, da kuma ya fi tsananin tabbata a cikin zukatansu da sun yi aiki da abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya yi umarni da shi. Al'amalu bil ilm, aiki da ilimi, fala baraka wala nafa, babu ainihin albarka babu amfani fi ilmin la yu'malu bihi, a cikin ilimin da ba a aiki da shi. Waliyakun min shimati al'amalu bi ilmihi, malami ya zama yana yin aiki da ilimin shi dan amfanin ilimin ya yawaita a gurin mutane. Li anna tarka al'amal bil ilm, domin kin yin amfani da ilimin da aka sani min sifatil yahud, yana daga cikin sifar yahudawa. Dalili akan haka zancen Allah mai girma da ɗaukaka da yake cewa mathalul ladina hummilu tawrata, mathalul ladina hummilu tawrata thumma lam yahmiluha ka mathalil himari yahmilu asfara, bisa mathalul qawmi alladhina kadhabu bi ayati llah, na'am, wallahu la yahdi alqawma al-zalimin. Allah yace mathalul ladhina hummilu tawrata, kaga misalin wa'inda aka yi ma'umurni su yi aiki da at-taura, kuma lam yahmiluha, ya zama ba su ɗauke ta suka yi aiki da ita ba, kamathalil himari yahmilu asfara, kamar misalin jaki ne yana ɗauke da ɗibin littattafai a mangala, sai ka gama da shi akan hanya ka ce malam jaki yana da fatawa, ya tsaya ba ka amsa, to ina ruwan jaki? In ya ga dama ma ba sai ya tutsu ba ya watsar da littattafan, in ya ga dama ma ba sai ya birgima a kansu ba, in ya ga dama ma ba sai ya matsu kashi ba. To haka misalin mugun malami yake wanda baya aiki da ilimin shi. Allah ya kiyaye. Anna ilmal alim, kaga ilimin malami hujja ne lahu aw alayhi, hujja ne akan shi koko gare shi in bai aiki da ilimin shi ba. Wafi marasi, a wani zance da ya bayyana a hadisi, iza azhara an-nasu al-ilma, idan mutane suka bayyanar da ilimi, wa dayyu al-amala, suka tozartar da aiki, suka tozartar da aiki, wata habu bil alsuni, aka rika nuna soyayya akan harshe, wata bagadu bil qulub, amma kuma kowa na kulle da ɗan uwan shi a zuciya, wata qatul arham, suka yanke zumunci a tsakaninsu, la'anahumullahu azza wa jalla inda zalika, to Allah ya tsine musu albarka a yayin nan.
فأسمهم وأعمى أبصارهم كما الله زي كلهم تدسوا كما الله زي ما كان تدقنسوا الله يكياي يا ذو أولي قولي يأتي على الناس زمان ونظامني زي زوم متاني لا يبقى من الإسلام إلا اسمه بعد من ديلجين مسلمين سيسون مسلمين ولا من القرآن إلا رسمه بعد من ديلجين القرآن سيزان الربوتون مساجدهم يومئذ آمرة مسلات مسلمي ألوكتين أنقا وتاتا وهي خراب من الهدى أما رسشياتي أبنغل أبن ديشا في شريا علماؤهم ما لمن سنوان اللوكتين شر سوني ما في شر أبن ديكي كركشن أثا منهم خرجت الفتنة وفيهم تعود دقا وجنس الفتنة تكي فتو واكما قولنس تكي كوماوا لما رأيت مثل هذه الأحاديث فألوك تند نجير وإنن حديثي وما جاءوا من آيات القرآنية دعبين نجنين آيوين القرآن قلت سينتي من الواجب علي يا ذم واجبي أكينا وعلى كبار العلماء دمن يما لمي أن يقوموا جميعا للوعد والإرشاد للدعاة أميكي قبال أيما ما لمي ما سوى أذي وأذي الذين جعلوا الإسلام سلما وعند سكساء وأبنن إلمنن يزمك مرآني دنبيا بكاتر هدمو منسو دلوك چند مالمي يزما أيكن شدبان كراتون دبان شباب يند ذا أي وعذن شيشيغ كن نما سوى أذي وما سورا نما أذي أمفاني دا چند منا يا لكنانا أكوان مالمي مبكان جميع in yazo ya zauna sai a kewaye shi ana sauraron bakan jami'a sai ka ji ya rera waka malaman mu na karshen zamani sai fadab baka ba aikin bane sai ka ji an ce Allahu akbar dan me domin abinda ake kira wa'azi aiki da shi مالم من كتاب الزهود ياتي لي الويلات إن نفعت إذاتي سوايا أنا من أذابا ياتبت أكينا إن وعذينا يشري يد وسو نيكما وليس لي إلا القوافي باني دكومي سيكافية إن فتيع بند نفعي أي كبروني مبرج متاني دمك من تنسو ونن بتناني يا إن قلت أولي حديثي إن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يجاء بالرجل يوم القيامة ذاك قانذو دواني متلانا تاشن القيامة فيلقى في النار سيأجيبا شأجك متا فتندلق أكتابه في النار دقا بعد أن تكيو هنجي هنتا كومي سيسفتو تدبرج فيدور كما يدور الحمار يرك كيوا يا وا اوتا ينا كوجي ينا كوكا ينا رولي كما يند جاكيكي جيوا يا وا ويجتمع اهل النار عليه غبا دايه سي ان متر ستارو اكن شي سنا كانو سنا كيوا يشي يسو كاي اشي مالن ني فيقولون اي فلان ما شانك يا كاي مالن وانا ني فادو ني أليس كنت تأمرنا بالمعروف باقي بني الدنيا كتي أمرت ملائك الخير وتنهانا عن المنكر كنا هنا معبن إي ألا بلا سيشي إنين كنت أمركم بالمعروف ولا آتيه إنا أمرت كدك يأيك الخير أماني باناي وأنهاكم عن الشر وآتيه كما إنا هنا كأيك تشري kuma ni ina aikata sharri Allah sarki malam bi alburda yana cewa a wani zancansa yana cewa amartu kal khaira lakin ma atamartu bihi amartu kal khaira lakin ma atamartu bihi wa mastaqamtu fama qawli lakastaqimi ma'ana amartu kal khaira ni na umurce ka da alkhairi lakin ma atamartu bihi amma ni ban umurci kaina da shi ba wa mastaqamtu saboda haka ni karan kaina ba ni da istiqama
bama kauli lakar tadimi ni ma zance na tunda ba ni da istiqama kai ma din da nake ma wa'azin ka zama mai istiqama kai ma ba za ka samu istiqama ba kaga barna ta zo lokacin muna yara kanana a garin ma muna zuwa wajen taron maulidi idan dare yayi dare can aka fara amartu kal khaira lakin ma'tamartu bihi wa mastaqamtu fama qawli lakastaqini mu kuma muna yara kanana sai mu ce matar gidan mu da ruwa sai yawan aike gidan mu da ruwa sai yawan aike ba ni ka dai ni ke da ba je ki aiki wani auha Allah ila ba'd al anbiya Allah yayi wahayi zuwa ga shashin wasu annabawa yace idza afani man ya'rifuni idan wanda ya san ni idan wanda ya san Allah kenan idan wanda ya san ni ya saba mani sallatu alaihi man la ya'rifuni to sai in dora wanda shi kuma bai san ni ba akan shi ta gafa mai azaba idan wanda ya san ni ya rika saba mani to sai in dora wanda bai san ni ba akan shi ya ta sukuwa akan shi yana wahalar da shi dan uwa al'ummar musulmi al'ulama ku yanqasimuna ila aqsamin shatta malamai sun kasu kashi kashi fa minhum alimur rabbani akwai malami na Allah alladhi la yuridu shay'an min huzuzid dunya illa Allah wa rasuluhu wa daral akhirah akwai malami na Allah shi damuwar shi Allah manzon Allah gidan lahira shine damuwar shi kama kada rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kamar yanda yazo a wani hadisi manzon Allah ya ce man kanatul akhira hammuhu kaga wanda dun lahira ita ce gaban shi ja'ala Allahu jinahu fi qalbihi sai Allah ya sa mai wadatar zuci babu hadama babu hayaniya babu hauma hauma wajen neman abin duniya da tarawa waja'alaha wa jama'a lahu shamlahu sai Allah ya taro mai abubuwan shi guri guda wa atatu dunya wa hiya rajima duniyar ta zo ta fadi a gaban shi tana tursa sakanta saboda me dan ya bi Allah mai girma da daukaka wa man kanatu dunya hammahu amma wanda duniya ce damuwar shi ja'ala Allahu faqarahu baina ainihi sai Allah ya sa mai talauci a goshin shi kana gani shi kaga dan duniya kawai wa farraka alaihi shamlahu Allah ya raba al'amarin shi gaba daya kullun sai ya fita an tafi kaza an yi kaza an yi kaza wa lam yatihi min ad-dunya illa ma qaddara lahu kuma ba abinda zai samu na duniyar sai abinda Allah ya riga ya kaddara mashi saboda haka idan da malaman addini sun gane da su tsaya tsayin daka kowa ya tsaya a matsayin da Allah ya tsaye da shi ni din nan da bakin sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yace radina kismatal jabbar fina yace mu mun rabu mun yadda da daban da Allah ya raba ya bamu yace lana ilmun mu Allah ya bamu ilimi sai yace walil juhalu malu su kuma jahilai Allah ya ba su dukiya haka ya fadi nan yace to fa innal mala yafna an qaribin dukiya na iya kalewa ba da dadewa ba fa innal ilma hayyun la yazalu amma ilimi wani abu ne rayayye wanda baya gushewa to idan kowa ya tsaya akan matsayin shi sai kaga an zauna lafiya wani hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man ta'allama ilman wanda duk ya koyi wani ilimi mimma yubtaga bihi wajhullah wanda wannan ilimin ake neman yardar Allah da shi la yata'allamuhu illa yusiba bihi aradan min ad-dunya shi ba ya koyi ilimin bane dan yayi wa'azi ko ya taimaki addinin Allah
a'a ya koyi ilimin ne dan yi amfani da ilimin a cikin duniya da tsinki lam yajid arfal janna yawmal qiyama idan alqiyama ta tsayi ko kanshin aljanna ba zai samu ba inji annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam to Allah ramma ko zaka karanta mana ayan nan وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ مسالين شي فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث نعم ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون توقعوني موقم مالهي واندا mu Hausawa muke ce mashi malam dan babura Gulam Allah ya ce watalu alaihim naba allazi atainahu ayatina karanta musu labarin babban malamin nan wanda muka kawo mashi ayoyin mu ga ilimi kamar zai fasa kai saboda yawa amma judda ilimin da yake da yawa ban salaha minha sai sabule kanshi ya fita ya bar ilimin kamar yadda macijiya ke barin sabarta ta fice ta tafi ta bar saba anan kai in ka zo zaka gona in ka ga saban macijin da tsawo sai kai tsallaka koma baya kai tsamanin macijin ne sai ka dan samu ice ka dan tokare shi haka sai ka ga yana rugujewa kawai shi shirme ne ashe ba malamin bane shirme ne ya sabule ya fita ya bar ilimin bayan bayan shi to idan malami yayi karatu yayi karatu yayi karatu ya fita ya bar ilimin to shedan ma sai ci kai bari in je in koyi ilimin sakanci a gurin wannan ba atba'ahu shedan sai shedan ya zama odile din shi duk inda zai je shedan yana rike da briefcase nasa ba atba'ahu shedan bakana minal gawi ya zamanto daga cikin halakakku batattu sai Allah ya ce walau shi ina inda mun so inda mun ga dama la rafa'nahu bihada mun daukaka shi da ita walakinahu akhlada ila al-ardi mala ila hubbi dunya ya karkata zuwa ga san duniya sai Allah ya ce to ka sanyen wacce ba a hawahu sai ya bi san zuciyar shi idan malami ya lalace ya bar Allah ya koma san zuciyarsa ala ramma karanta mana wancan aya kafin mu kare shi fassarar wannan afara aita manita ba'a ada aita manita kaza ilaha huwa hawahu afara aita manita kaza ilaha huwa hawahu wa adallahu Allah wa adallahu Allah afara aita manita kaza ilaha hu hawa da Allah ba za ka bani labari ba game da wannan mutumin wanda ya dauki abin bautawar shi san zuciyar shi wa adallahu Allah ala ilmi Allah ya batar da shi akan wani ilmi wa khatama ala sam'ihi Allah ya toshe jin shi wa qalbihi Allah ya toshe zuciyar ba hadisi ya ce ana inna fil jasadi mudghaba idza salaha salaha al jasadu kullu wa idza fasada fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb tsoka nanan a cikin jikin dan adam in ta gyaru jiki ya gyaru in ta baci jiki ya baci manzon Allah ya ce ala wa hiya al qalb zuciya ce Allah ya toshe jinsa da zuciyar shi waje ala ala basarihi gishawa Allah ya sa yana akan idan bai iya ganin gaskiya
sai Allah ya ce faman yahdihi min ba'dillah waye zai iya wa'adi ya shirye da wannan mutumin in ba Allah afala tazakkaru saboda haka wancan malami wata ba'a hawahu sai bi san zuciyar san zuciyar irin wannan mugun malami yayi kama da kare wajen rashin natsuwa yayi kama da kare wajen rashin hutu yayi kama da kare wajen kwadayi di yayi kama da kare a wajen wannan bangaren in tahmil alaihi yarhab shi kare in ka kore shi ka daka mai tsawa ya ruga yana fidda hace yana cinka in tahmil alaihi yarhab in ma ka bar shi wan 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 in ka taruku yarhab in ma ka kore shi wan wan zalika masalil qaumil ladina kadzabu bi ayatina wannan shine misalin wa'inda suka karyata ayoyinmu faqasusul qasasa la'allahum yatafakkaru karanta ma jama'a wannan ayar sai tunani wani malami ya ce inni la'ajidu sifatan nas min hadhihi al-umma fi kitabillahi al-munazzal yace kai a karkashin littafin Allah fa da aka karanta wannan ayar naji kanshin wasu mutane qaumun yahtaluna dunya bid-din ga wasu mutane nan wa'inda suke cin duniya da addini alsunatuhum ahla min al-asal harsunan su dadi kai kace zuma wa qulubuhum amaru min as-sabr zuciyar su kuma daci ka ba hakuri yalbasuna lin-nas juludin ba'al sai su sama mutane rigar tumaki minan lini saboda taushi wa qulubuhum qulubu zi'a zukatan su kuma irin na kuraye ba alayya yastari'un yanzu ni suke yaudara suke fito na fito da ni waliya yaftarun yanzu da ni suke ainihin ilkira abubuwa halaktu bi nafsi ina rantsuwa da girma na la aba'athanna alaihim fitna wallahi sai na fidda fitna a cikin irin wa'annan mu miyagun malamai tatarukul halim bi hayran ta komar da shi kan shi ma mai hakuri ya zama rudadde kaga illar mugun malami a cikin jama'a ومن الناس من يعجبك قوله ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام شغب كدن شغب كدن وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيه والله لا يحب الفساد sai Allah ne girma da daukaka yace wa minan nasi akwai daga cikin mutane man yujibuka qawluhu fil hayatid dunya wanda in yazo yana bada bayani yana bayani yana kaza yujibuka qawluhu fil hayatid dunya sai maganganun sa su baka sha'awa akan harkar rayuwar duniya amma wa huwa aladdu kisa me tsananin musuma ne wa idza tawalla kage in ya juya baya sa'afil ardi sai ya je tabarna a cikin kasa ya halakar da gonakin mutane da amfanin gonan su da kaza da kaza a kashi Allah ya ce wallahu la yuhibbul fasad Allah baya san barna a cikin kasa wani malami ya ce ya ulama as-su'i ya kumiya gun malamai ja'altum ad-dunya ala ru'usikum kun sa duniya a saman kawunanku wal akhirata hatta aqdamikum kuma kun maida lahira karkashin dugadugunku qawlukum shifa'un in kun zo kuna magana waraka wa amalukum da'un maganganun aikinku kuma cuta masalukum masalukum
دفلير aikin ku yayi kama da abin nan da yake mai guba a cikin shi duflir tumujumu mar'aha wadda take ibada sha'awa ga wanda ya ganta wata mutulu man qatalaha tana kashe wanda ya ci to akan wannan mugun malami barnar da yake yi a bayan kasa barnar ta yi yawa حذيفة اليماني رضي الله تعالى عنه ينادي دغتكين أما مجلس النبي محمد صلى الله عليه وسلم يجي كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير متاني سنكي ويا النبي محمد صلى الله عليه وسلم سنامي تنبيا عن الخير وكنت أسأله عن الشر نيكم إذن يتنبيا sayyi akan sharri mukhafata an yudrikani dan gudun kada sharrin ya same ni ban shirya ba fa kuntu ya rasulullah yace nace ya manzon allah inna kunna fi jahiliyatin wa sharri da muna cikin zamanin jahiliya da sharri fa ja'ana allah bi hadha alkhair sai allah ya kawo mana wannan alkhairi fa hal ba'da hadha alkhair min sharri shin bayan wannan alkhairin sharri zai biyo baya ala na'am manzon Allah ya ce ni wata rana a kwana a tashi sharri zai biyo baya qultu huzaifatul yamani ya ce wa hal ba'da zalika sharru min khair shin bayan wannan sharrin alkhairi zai biyo baya ala na'am manzon Allah ya ce i alkhairi zai biyo baya amma wa fihi dakhalun wannan alkhairin da zai biyo baya a cikin shi akwai ƴan kula-kula akwai dan hayaki qultu wa ma dakhaluhu me ya hayaki shi ya manzon Allah ala qaumun yahduna bi ghairi hadayi wasu mutane ne za a samu a ƙarshen zamani suna cewa su shiryayyu ne amma ba irin shiriya ta suke ba suke bi ba ta'rifu minhum wa tankar in ka gansu za ka san su amma za ka kyamaci irin ɗabi'unsu da halayensu qultu fa hal ba'da zalika alkhairu min sharri ya rasulullah shin bayan wannan alkhairin sharri zai biyo baya qala na'am du'atun ila abwab jahannam wasu malamai za a samu ga sunan aye a kofofin mutar jahannama man ajabahum ilaiha wanda duk ya karɓa irin wa'azinsu kada kuhu fiha zai da su jefa shi a cikin wuta qultu ya rasulullah sifum lana huzaifatul yamani yace ya manzon allah a dan gaya mana sifar su mana qala hum min jildatina ai irin fatan mu dai da su wa yatakallamuna bi alsinatina suna yin magana ma da irin harsunan qultu fama ta'muruni in adrakani zalika ya rasulullah to wani umarni zaka bani in na samu wannan lokacin ala talzumu jama'atul muslimi to lazimci jama'ar muslimi wa imamuhum kuma ka lazimci da'a da biyayya ga shugaban wannan muslimi qultu fa illam yakul lahum jama'a wala imam to in ba su da ainihin jama'ar fa ba wata hadaddiyar kungiya ta wa'azi irin wannan fa kuma ba shugaban ala fa atazir tilka firat kullaha to nisanci duk gaba ɗaya waɗannan kungiyoyin ka koma ka bi Allah mai girma da ɗaukaka kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya umarce ka ƴan uwa al'ummar musulmi kun ji wannan hadisi na Huzaifatul Yamani Allah mai girma da ɗaukaka ya ce qul hal nunabbi'ukum bil aqsarina qul hal nunabbi'ukum bil aqsarina الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا الله نجيما دعوكك يجي قل كتي مزو هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا كم كنا سوف مباكو لعبار ما في أسارا ما سؤيك سنع الذين ضل sa'ayuhum fil hayatid dunya sune wanda aikin su ya lalace tun a rayuwar duniya wahum yahsabuna annahum
yusinuna sun'a amma su zato suke su ne masu kyakkyawan aiki qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi qala ya qaumi bayani dan kankari ina kiran ku zuwa ga Allah ba ni bukatar in saba muku akan abin da nake fadi so nake in nace kaza mai kyau ne to ni ma in aikata wannan abu in nace kaza mummuna ne to ni ma in bar wa'innan abubuwan munanan alal da'iya an ya'lam annahu idha istadda hirsuhu ala jam'il mal to idan malami mai karatu ko mai wa'azi ya mai da hankalin shi akan tara abin duniya wa talabil jahi da ainihin neman girwa ko watasharru ko kuma neman ainihin daukaka ko wani matsayi to daga nan ne yake shigowa daga nan ne ujubi ke shigowa daga nan kaza ke shigowa daga nan abubuwa suke lalacewa gaba daya saboda haka kullun malamai abin da suke kira lalle ne malamai masu wa'azi idan suna so wa'azinsu ya yi amfani to lallai ne su zama suna amfani da ilminsu ulama asu jalasu ala babil janna miyagun malamai ga sunan sun tsaya a kofar aljanna yad'una ilayha bi aqwalihim suna kira mutane zuwa aljanna da maganganunsu wa yad'unahum ila an-nar bi af'alihim kuma suna kira mutane zuwa shiga wuta da ayyukansu fa kullama qalat aqwaluhum lin-nas halummu duk lokacin da maganganun su suka ce zo mu je zuwa ga aljanna qalat aqwaluhum sai ayyukan su suke la tasma'unahu kar ku saurare su fa law kana ma da'u ilayhi haqqan inda abinda suke kira gaskiya ne kanu awwalal mustajibina lahu da su ne farkon masu ansawa saboda haka wajibi ne malamai masu wa'azi su koma zuwa ga Allah su ma kuma su dabbaka abinda Allah mai girma da daukaka ya ambata in sun yi haka to da haka ne za su samu ladan aikin su ba wai kawai ka zo kai ta wa'azi da baki ba a'a babu alkhairi a cikin irin wannan abubuwa ilimi babu aiki da shi shirme ne walau anna ahalal ilmi sanahu idan da ma'abuta ilmi sun tsare iliminsu to da ilmin shi ma ya tsare su walau azamuhu fi nufusi la uzima kuma da sun girmama ilimin da su ma an girmama su walakin azalluhu fahanu wa dannasu amma sun tozartar da ilimin saboda haka gaba ɗaya suka zama ba su da amfani idan malami ya tara ilimi bai yi amfani da shi ba shirme ne law kana fil ilmi min duni tuka sharafun inda ilmi ba jin tsoron Allah daukaka ne la kana zal fadli bainal khalqi iblis to da iblis ai shine mafi daukaka a wannan fagen dan uwa al'ummar musulmi in kunne ya ji jiki ya tsira dazu matasa wanda ba su da mata a gida sun ce sai gari ya waye to amma a dunkule a takaice ya ku matasan mu to Allah ga wata fadakarwa a takaice don Allah muna neman matasan mu tun daga waɗanda suke karatu a primary school da secondary school har da masu digiri da Allah a tsunduma a koyi sana'o'i wasu su yi haƙuri su sauke girman kansu su koyi aikin walda irin ƙofofin nan da ke cikin masallacin nan da windojin nan wasu su koyi aikin kafinta wasu su koyi aikin plumbing wasu su koyi aikin wayarin na wuta
wasu su koyi aikin sanya taya, wasu su koyi aikin fenti, wasu kowa a fansama a koyi sana'o'in nan. Kun san dalili? Gwamnatin Tarayyar Najeriya nan gaba ba ta iya ba waɗanda suka gama makaranta aiki. Wallahi ita ce gaskiyar magana. Kowane yaro ya tashi ya koyi sana'a. Ka san idan yaro ya yi digiri ɗaya, to digiri biyu yake da shi. Ga digirin digiri ga digirin girman kai. Shi yana ganin ya fi ƙarfin ya je ya koyi sana'a kaza. Ni budurwata ta ganni a gurin walda, ta ganni ina koyan aikin kafinta, ta ganni ina fenti, ta ganni ina sa taya, ta ganni ina wayarin, ta ganni ina aikin plumbing. To amma ai ka zauna da talauci kuwa, ko ka koma kana ɗaukar kayan mutane babu gaira babu dalili. Saboda haka muna kira ga matasa don Allah, don girman Allah, ku tashi ku koyi sana'a. Gwamnatin ƙasar nan ba ta iya ba kowane matashi da ya gama karatu aiki, ba za ta iya ba. In ma mun zauna a haka, ruɗar kanmu muke yi. Saboda haka tashi ku koyi sana'a. Abinda Allah ya bamu iko muka faɗi daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah muna buƙatar shiga aljanna duk hanyar da zaka ko
tura mu akan ta zo shiga aljanna Allah ka tabbatar da mu akan ta abunda zai sa mu saba har ga rashin shiga aljanna Allah ka kaushe mu akai Allah ka kaushe mu akai اللهم ارسل عاقبتنا في الامور كلها واجرنا بالكذب في الدنيا وعذاب الاخره وادخلنا الجنه مع الابرار الى عزيز الغفار موتهم وعلى راس الشيخ اسماعيل بن زكريا ومعلم الشيخ ابو بكر محمود قني وسائر اهل السنه كلها اللهم ارزقك غفر تامس اللهم ارزقك كرامه مس الله كنور قبول مس Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala jagoran mu Sheikh Muhammad Sani a jingir Allah ka ƙara masa tsaro da kariya Allah ka ƙara masa tsaro da kariya ka ƙara masa taimakonka ƙara masa firasa kada ka bar shi da dabararsa ya Allah muna roƙon ka waɗanda suke tare da mana suke bada gudunmawa gagaru Allah ka tsare mana su daga local gamon reshe jiha har ƙasa baki ɗaya wannan karancin wa wannan kungiya Allah duk wanda suka rike suka tsayu da gaske Allah ka sa aljanna ne wurin mu gaba daya Allah ka sa aljanna ita ce makoman mu gaba daya wannan mai girma sarki na wannan yanki ko kuma ce haji bungura Allah muna roƙonka ka ƙara tsare shi ka taimake shi ka ƙara tsare shi ka taimake shi Allah muna roƙonka ka ƙara daga darajar kwalansa Allah ka ƙara mata ni'ima da girma yadda ya miƙa wuya da yadda da wa'azuzzukansu malam da mutunta su da girmama su Allah ƙara masa mutunci da girma aka maka lahu ya roƙi wa'azin ƙasa a wajen malam sanda muka ji ya roƙi wa'azin ƙasa to muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala wa ya fi alƙa'in da ya dace don haka Allah ya kawo Najeriya da wajenta gaba ɗaya garin kula a wannan karamar hukuma ta dangi Allah ya taimake mu baki da mutuka da bismillah da kwaci Allah ka amsa mu bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin subhanarabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin